Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Idris Saraki Aliyu. Gama littafin maraicin uwa kashi na farko, ku yi sauraro lafiya. A falon Binta da rana, Zara da Ziyadat suna zaune a falo. Zara da Ziyadat ya da kanwa ce. Ziyadat ita ce kanwar Zara. Zara tana zaune a ƙasa tana rike da wani littafi na hadisi tana karantawa. Ita kuma Ziyadat tana zaune akan kujera tana chatin. Sai Ziyadat ta kwala wa Zara kira da ƙarfi. Zara ta ansa mata na'am. Zara ta taso ta zo wajen Ziyadat. Sai Ziyadat ta ce tun sai kiran ki nake kin banza da ni. Sai Zara ta ce gani menene zan yi miki. Sai Ziyadat ta ce bayana ne ke min kaikayi ki so samu ta nan wajen kafaɗa na. Ziyadat ta juya baya. Zara ta fara so sa mata. Sai ga Binta ta fito daga uwar ɗakau. Ashe kin zo da baki zo ba da na saba miki. Tana kiran ki amma kina banza da ita ko Allah ya baki sa'a. Binta kawai sai ta koma uwar ɗaka. Zara ta yi ƙasa da kai tana so sa wa Ziyadat baya. Ziyadat ta kashe Zara da mari. Fayau Ziyadat ta tashi tsaye. Ke dalla sai kin ji min ciwo kina wani so saman baya da ƙarfi. Ta yi tsaki ta wuce uwar ɗaka ta bar Zara a zaune. Sai wata rana kuma a falon Binta da rana, Zara tana zaune ita kadai a falo tana rike da alkur'ani mai girma tana karantawa. Sai ga Ziyadat ta shigo falo daga waje tana kallon Zara saboda jan magana. Ta tuntube da kafafun Zara. Bayan ta tuntube da kafafunta sai ta ce ke dalla gafara ba kya gani ne sai kin kayar da ni. Sai Zara ta ce haba Ziyadat ina zaune ki zo ki tuntube da kafafuna sannan ki ce zan kayar da ke. Ziyadat ta ce haka ma za ki ce min ko to shikenan. Ziyadat ta kwalla ihu da karfi har sai da Binta ta jiyo. Sai ga Binta ta fito da sauri. Binta ta ce me ke faruwa ne? Ziyadat ta ce ba Zara bace ta falle ne na faɗi ba kuma ta bi ni da duka. Binta ta ce kai. Zara ta buɗe baki za ta yi magana. Binta ta ce iman shiru munafuka shine zaki kama ta ki dinga dukan ta ko? Binta ta hau Zara da duka dim sannan sai Binta ta ja hannun Ziyadat suka shiga uwar daka suka bar Zara a zaune. Zara ta shiru ta fara tunani a ranta me yasa ake mata haka alhalin kuma Ziyadat a matsayin kanwa take a wajenta amma ita kwata-kwata ba a nuna mata soyayya ko dan saboda mahaifiyarta ba ta gidan ne. Da daddare a falon Binta, Zara tana zaune akan kujera tana kallo a dish. Ita kuma Ziyadat tana kwance akan kujera ta kalli sama tana ta chatin. Sai Zara ta dauki remote ta canza tasha. Tana canza tasha sai Ziyadat ta miƙe zaune ta dauki remote ta canza tasha. Zara ta ce haba Ziyadat ki bar ni nayi kallo na mana tunda naga ke ba kallon kike yi ba. Ziyadat ta ce ba kallon nake yi ba amma ai ina sauraron abin da suke yi ko. Zara ta ce to ai gani ne sun tafi talla ne zan dan kalli wancan shirin ne kafin su dawo. Ziyadat ta rike remote din ta ki ba Zara. Ziyadat ta ce ke dalla ba za a canza din ba. Zara ta ce haba Ziyadat ni kike daka wa tsawa har kina ce min dalla ni ba yayarki bace. Ziyadat ta ce Allah ya kiyaye kawai dan mun hada uba ai ba uwar mu daya ba dan haka ke ba yayata bace kin ji ko ki ma daina kirana da kanwarki. Zara ta ce babu damuwa. Zara ta kishin gida akan kujera ta shiru. Ziyadat ta ci gaba da chatin din. Da safe a falon Binta, Alhaji mai kuɗi shine baban su Zara yana zaune akan kujera. Ita ma Binta tana zaune akan kujera. Zara kuma tana zaune a ƙasa. Ziyadat kuma ita tana zaune a kusa da Binta. Binta ta ce Alhaji gobe wa zai je ya dauko Mujahid kasan gobe ne za a ba su hutu a makaranta. Alhaji mai kuɗi ya ce kai gaskiya na so a ce gobe na huta wallahi kai dole ma dai na samu direba kafin Ya'u ya dawo. Ziyadat ta ce gaskiya ni ma dadi na gaji da fita a motar haya samu mana direba kawai. Mai kuɗi ya ce haba yar baba ki kwantar da hankalinki nan da kwana biyu zan samu direba in Allah ya yarda. Binta ta ce to yanzu dai ga baban naki sai ki faɗa masa ko. Mai kuɗi ya ce shalele menene kuma yake faruwa baki faɗa min ba. Ziyadat ta ce dadi ni gaskiya ina so a canza min waya ne na gaji da wannan waya. Mai kuɗi ya ce haba shalele me yasa baki faɗa min ba tuntuni in Allah yadda ina fita zan dawo miki da sabuwar waya kin ji ki kwantar da hankalinki. Wace kala kike so Samsung ko iPhone? Ziyadat ta yi wani murmushi ta ce dadi iPhone nake so. Zara sai ta kalli wayar da take hannunta Tekno ce karama an daure ta da robali kuma ta ci sikirin. Zara sai ta kalli dadinta sai suka hada ido. Mai kuɗi ya ce ke kaniyarki mutane suna magana kina kallon kwayar idanunsu kina wani mimi da baki me kike so ki faɗa ne? Kina so ki ce ke ma kina so a canza miki waya ne? Duka yaushe aka sai miki wannan waya da za a canza miki? Ta yi shekara ɗaya ne? Ke tashi daga nan gurin tashi ki fita waje. Zara ta yi ƙasa da kai ta miƙe tsaye ta fita daga falo. A bakin kasuwa da rana Zara tana tsaye a bakin titi tana so ta hau keke napep. Tana tsaye sai ta ji sallama a bayanta. Sadiq ne mata sallama ya ce assalamu alaikum baiwar Allah. Zara ta ansa masa sallama ta ce amin wa alaikumus salam. Sadiq ya ce sannin ki baiwar Allah. Zara ta ce yauwa amma dan Allah malam lafiya?
Sadiq ya ce lafiya kalau amma ina neman wata alfarma ne a tare da ke. Zara ta juya fuska ta dan sha masa kanshi. Sadiq ya ce na gode da wannan amma dan Allah zan iya sanin sunanki? Zara ta yi fuska tamkar ba da ita yake magana ba. Sadiq ya ce ki manta kawai da sunan amma ina buƙatar namban ki ko adireshin ki ko ba za ki iya bani ba. Zara ta ki kallon shi ta yi tsaki ta matsa gefe. Sadiq ya ce na gode da wannan ma yanzu kina nufin ko ɗaya ba zan samu ba? Zara ta ce malam dan Allah ka rabu da ni kaji dan Allah na ce maka ka rabu da ni. Sadiq ya ce na rabu da ke amma hakan ma da kike min na gode sannan kuma na haƙura da abubuwan da na tambaye ki amma dan Allah ina so ko da murmushi ne ki bani kafin ki tafi. Sai ga mai keke napep Zara ta tare shi ta shiga ta zauna. Sadiq yana ta kallanta amma Zara ko kaɗan ta ki waigowa ta kalle shi kuma ta kin murmushi ta ɗaura fuska. Sai mai keke napep ya ja kekensa suka tafi. Sadiq yana ta kallon keke napep ɗin. Bayan sun wuce sai Zara ta leko suka haɗa ido da Sadiq sai ta yi murmushi shi ma Sadiq sai ya murmushi ya ji daɗi a zuciyarsa ya ce yes. Mai kuɗi yana zaune a ofis ɗinsa ga tarin fayil a gaban shi ya ɗauko wanne sa hannu ya ɗauko wanne sa hannu. Sai ga Salahu ɗaya daga cikin ma'aikatan mai kuɗi ya shigo ofis ɗin ya yi sallama ya ce assalamu alaikum. Sai mai kuɗi ya ansa masa amin wa alaikum assalam. Salahu ya ce sannu da ake yallaɓe. Mai kuɗi ya ansa masa ba tare da ya kalle sa ba ya ce yauwa. Salahu ya ce yallaɓe yaron nan ne da na baka labari wanda ya zo kamfanin nan yana neman aiki shine ya dawo. Mai kuɗi ya ce ai ba wani ma'aikaci da muke nema a kamfanin nan. Salahu ya ce yallaɓe ina ganin ai ba wani babban aiki yake nema ba ko share ne da wasu aikace ina ganin ai zai yi. Mai kuɗi ya ce Salahu babu wani aiki kawai ka bashi hakuri ya tafi. Salahu ya juya zai tafi. Mai kuɗi ya danyi wani tunani jim kaɗan. Mai kuɗi ya ce Salahu ka ce ya shigo. Salahu ya ce to yallaɓai. Salahu ya juya ya fita. Bayan Ahmad ya shigo ofis ɗin mai kuɗi ya zauna suka gaisa. Mai kuɗi ya ce menene sunan malamin? Ahmad ya ce sunana Ahmad amma ana kira na da Ahmadu. Sai mai kuɗi ya tambaye Ahmad yanzu kai wani kalan aiki kake so? Ahmad ya ce yallaɓai ni kowane kalan aiki ne zan yi in dai har zan ci in sha in rufa wa kaina asiri. Alhaji mai kuɗi ya ce direba na ne ya tafiya da zaka iya aida ka zo gidana ka yi min direbin kafin direba na ya dawo ko? Ahmad ya ce to yalla bai zan yi. Mai kuɗi ya ce to shikenan kada ka damu bari dan kammala wannan aiki sai mu san yanda za a yi ko. Da yammaci akan wani layi wasu matasa su biyu suna tafiya abokanai ne dai sunan Shamsu ɗaya kuma Umar. Suna cikin tafiya sai Shamsu ya ce gai waya cikan nan taka. Umar ya yi wani zagi irin na gayu ya ce ai ina faɗa maka bebin nan tayi ne. Shamsu ya ce ka ce komai cip cip. Umar ya ce ashe ka gane. Umar ya hango wata yarinya tafe ya ce gai kaga wata yarinya nan tafe ya za ya tashe ta. Sai Shamsu ya kalle ta ya ce kai amma fa ta haɗu. Shamsu ya waiga kawai sai ga wata mota a kusa da su ya ja Umar zuwa jikin mota suka jingina da mota har sai da yarinyar ta ƙaraso. Tana zuwa za ta wuce Shamsu ya ce yan mata barka dai idan ba za ki damu ba dan Allah muna tambaya ne. Sai ta yi kamar bata ji su ba suna jingine a jikin motar za ta wuce. Umar ya ce bayarwa Allah ki yi haƙuri tambaya muke. Sai ta tsaya ta fuskance su. Shamsu ya ce dan Allah muna tambayar layin liman ne. Yarinya ta ce layin liman yana nan gaba kaɗan kuna shan waccan kwanar shine layin liman. Shamsu ya ce mun gode bayarwa Allah mun gode sosai bayarwa Allah kina da kirki sosai dama haka mutanen Najeriya suke da kirki. Umar ya ce yalla bai dama ba na faɗa maka ba mu mutanen Najeriya muna da son jama'a ba. Yarinya ta ce to kai ba ɗan ƙasar nan bane naji kuma kana yin Hausa. Umar ya ce ai shi zaunanne ne a ƙasar Ingila a cikin birnin London amma iyayensa Hausawa ne aiki ne kai su zama can an kawo sa Najeriya ne domin ya koyi yarensa na gado. Shamsu ya ce karbi nambar ta kila kafin da koma sai mu ziyarce ta ko? Umar ya ce haka ne yan labe. Sai ya mika mata waya ya ce gashi ki sawa mai gida nambar ki insha Allah kafin ya koma za mu zo mu ziyarce ki. Tana zumuɗi da rawan jiki ta ansa wayar ta sa namba. Umar ya ce to shikenan mun gode. Umar ya ce amma menene zan sa a namba? Yarinyar ta ce ka sa Hafsa. Umar ya ce ni kuma sunana Omar shi kuma Bilaluddin. Ta ce na gode sai ta juya ta tafi. Shamsu ya wata ajiyar zuciya ya ce Allah ya so mu har muka gama mai motar nan bai zo ba. A tsakar gidan su Zara da rana Ziyadat ta fito tsakar gida ta tsaya sai Ziyadat ta kwala wa Ahmadu kira. Ahmadu sai Ahmad ya ansa mata. Na'am. Ahmad ya fito daga ɗakinsa ya zo ya same ta. Gani Hajiya. Ziyadat ta ce na gama shiryawa mu tafi. Ahmad ya ce to Hajiya. Sai Ahmad ya buɗe mata kofar mota ta shiga ta zauna sai ya zagaya ya shiga mota. Ahmad ya tayar da motar sai ga Zara ta fito daga cikin gida ta ma za ta fita waje. Sai Ahmad ya dan jinkirta bai tafi ba yayi tunanin tare za su tafi. Ziyadat ta ce mu je
mana ka wani tsaya. Ahmad ya ce Zara na gani, ba tare za ku tafi ba? Ziyadat ta ce to dan kaga Zara sai me, ba tare za mu tafi ba. Ahmad ya ce amma naga ita ma kamar nisa za ta yi. Ziyadat ta ce kai malam mu je na ce maka ko. Zara ta kwalawa mai gadi kira. Dallete bude gate mana, ka tsaya kana kallon mu ko? Dallete ya ce hajiya naga kamar kuna fira ne shi yasa na tsaya. Ziyadat ta ce kai da Allah ka bude ka ji ko? Dallete ya je bude gate. Ahmad ya kalli Zara, Zara ta kalle su da ido. Zara ta riga su fita waje, sai Ahmad ya ja mota suka tafi. A falon Binta da rana, Mujahid da Ziyadat suna zaune tare da Mahmud a falo. Mujahid ya ce Ziyadat ni kaya na fi sun yi dattiwa zai min wanki. Mahmud ya ce haba Mujahid, sunanta kake kira kai tsaye ba antinka ba ce? Ziyadat ta ce ai baya da kunya, baya girmama antinsa. Mujahid ya ce lalle ma da shekara ɗaya fa kika girme ni, sai ne ta wani cewa anti ni dai yanzu ina Zara take ta zo ta min wanki na. Mujahid yana rufe baki sai ga Zara ta shigo falon. Zara ta yi sallama assalamu alaikum, sai Ziyadat ta harare ta da kau da fuska ta ya mutsa baki. Mujahid ya yi tsaki, shi kuma Mahmud ya ce amin wa alaikum assalam. Sannu Zara. Zara ta ce yauwa kai ne ka zo gidanmu? Mahmud ya ce eh Zara. Mujahid ya ce Ziyadat ka tunan ta dawo ki faɗa mata, ni zan iya faɗa mata ta raina min hankali, kuma kin san zan iya bubbuge ta. Ziyadat ta wani yaku na fuska, idan kin aje kayan ki je ki ɗauko kayan Mujahid ki je ki mai wanki. Zara ta gida kai ta tafi zuwa ciki, shi ko Mahmud tsayawa yana ta kallon su. A tsakar gidan su Zara, Zara tana zaune akan wani dakali tana wanki, sai ga Ahmad ya taho zuwa wajenta. Yana zuwa sai ya zauna a kusa da ita, ya ce mata assalamu alaikum, sannan ki da wanki. Zara ta ce yauwa amin wa alaikum assalam, kai ma sannan ka da zama. Ahmad ya ce zama kuma? Zara ta ce eh mana. Ahmad ya ce to naji, amma me yasa ba za ki kawo ne miki wankin ba? Zara ta ce a'a kai hutunka. Ahmad ya ce na gama kamar ba kayan ki bane kike wankewa. Zara ta ce eh kayan kanina ne Mujahid. Ahmad ya ce kaninki kuma? Zara ta ce eh. Ahmad ya ce yauwa Zara, dama ina so na tambaye ki. Zara ta ce na san akan abin da zaka tambaye ni, wai akan abin da ya faru jiya? Ahmad ya ce eh shi nake so na tambaye ki akai. Zara ta ce kada ka damu da wannan, duk wata mota da ke gidan nan ban isa na shige ta ba. Ahmad ya ce sabida me Zara? Zara ta ce sabida ina maraicin uwa, mahaifiyata ta rasu tun ina yar karama, ban san inda kaina yake ba, shi yasa suke ta wulakanta ni a gidan nan. Ahmad ya ce to me yasa ba za ki faɗa wa babanki ba? Zara ta ce baya hana su, yana kallon duk abin da suke yi min, hasali ma sai dai ya taya su. Da ka ɗan yi haƙuri ka tashi daga nan, idan aka ganka zaune a nan na shiga uku. Cewa za a yi na yin wanki na tsaya ina ta fira. Zara tana juyowa ta kalli Ahmad, ta ga Ahmad yana hawaye, kwalla cike da idanunsa. Zara ta ce me ya faru kuma naga kana hawaye? Ahmad ya ce ba komai Zara, ki ci gaba da wankinki. Sai Ahmad ya tashi ya tafi. Zara ta bi shi da ido har sai da ya je shiga ɗakinsa, sannan sai ta ci gaba da wankin. Da rana a gefen titi, Shamsu da Umar sun ciwo wanka, suna tare da wata budurwa za su tsallaka titi. Aisha ta ce gidan babu nisa ne? Ai da mun hau mota. Umar da sauri ya ce me mota? Yana tunani a cikin ransa bai da ko sisi, amma yarinya za ta ce su hau moto. Sai shi ma Shamsu ya ce ina aini ba zan iya hau mota mai jaki ba. Aisha ta ce mota mai jaki kuma? Shamsu ya ce gaskiya ni mota mai tsuntsu na saba hawa. Aisha ta ce to mota mai tsuntsu duk me ya haka? Umar ya ce kin san aishi ba wai ya iya Hausa bane sosai, waɗannan motocin su ne yake cewa mota mai jaki. Jirgin sama kuma shine mota mai tsuntsu. Aisha ta ce kenan shi ba Bahaushe bane. Umar ya ce Bahaushe ne asalinsa, amma a Amerika aka haife shi a birnin New York, a lokacin babansa yana mataimakin shugaban majalisar ɗinkin duniya. Aisha ta ce ayyo shi yasa. Shi kuma Shamsu yana gefe yana ta zazzare idanu. Aisha ta ce gaskiya ina so in ganna a Amerika. Umar ya ce kada ki damu, in dai har kina tare da mu mai gida wata rana zai kai ki Amerika. Aisha ta ce Allah gaskiya da na ji daɗi. Umar ya ce mu je ko mu tsallaka, wajen babu nisa. Aisha ta ce to shikenan mu je. Sai suka tsallaka titi suka tafi. A kofar gidan su Zara da rana, Sadiq yana tsaye ya jingina da motarsa, sai ga wani yaro ya zo wucewa. Sadiq ya kira shi, kai zo nan. Sai yaron ya zo. Sadiq ya ce dan Allah shiga gidan nan ka kira min Zara. Yaron ya ce to, sai ya tafi ya shiga cikin gidan. Jim kaɗan sai ga yaron ya fito, ya zo ya samu Sadiq a tsaye, ya ce ma Sadiq ga ta nan zuwa. Sadiq ya ce na gode. Yaron har zai wuce, Sadiq ya kira shi ya ce zo nan. Aljihu ya sa hannunsa ya ɗauko kuɗi ya ba yaron. Yaron ya ansa ya ce na gode. Yaron yana wucewa sai ga baban su Zara
zai shiga gida. Mai kuɗi ya masa duk wani kallo sannan sai ya tsaya. Mai kuɗi ya ce kai me kake a nan tsaye ka tsaya wani ƙiƙam kamar wata falwaya. Sadiq har ƙasa ya tsugunna ya gaishe da shi ya ce ina wuni baba. Mai kuɗi ya ce kai tashi da Allah ni tambayar ka ne ba cewa ne ka tsugunna ka gaishe ni ba. Kana wani baba? Ni ne baban naka? Me ka zo yi? Wajen wa ka zo? Sadiq ya ce a dama na zo wajen Zara ne. Mai kuɗi sai ya juya baya ya yi shiru sannan sai ya juyo ya fuskance shi. Mai kuɗi ya ce ka ce wajen Zara ka zo? Sadiq ya ce baba. Mai kuɗi ya ce waye kai kuma waye babanka a garin nan? Sadiq ya ce ni ɗa ne ga Sardaunan Arewa. Mai kuɗi ya ce Sardaunan Arewa? Kada dai ka ce Alhaji Ya'u shugaban kamfanin nukan AZ. Sadiq ya ce ni ɗansa ne. Mai kuɗi ya ce ba zan hana ka aure a gidan nan ba, amma abin da nake so da kai shine ba Zara ya kamata ka nema a gidan nan ba, domin ba ita ta dace da kai ba. Ziyadat ta fi dacewa da kai. Bari na shiga gidan sai na turo maka ita ko? Shi kuma Sadiqan shi yana ƙasa ya yi shiru. Alhaji mai kuɗi ya je shiga gida ya bar Sadiq yana tsaye a jikin motarsa. Mai kuɗi yana shiga cikin gida ya ƙarasa falo daidai lokacin da Zara ita kuma za ta fito waje. Mai kuɗi ya sallama assalamu alaikum. Mai kuɗi ya mazara wani kallo. Ke ina zaki? Binta ta ce ni na bata minti 2 ta je ta ga wanda yake kiranta. Mai kuɗi ya ce ke koma ki zauna, ke kuma Ziyadat ta shi kije, ke ake son gani ba ita ba. Binta ta ce Alhaji ya za a yi ka ce ta je alhalin bata san kowaye shi din ba. Mai kuɗi ya ce amma ni ai na san kowaye shi din ko? Ita ce ta dace da shi, ke tashi kije. Ziyadat ta tashi ta fita. Zara ta koma ta zauna. Alhaji mai kuɗi je zauna kan kujera. Binta ta ce Ziyadat tana fitowa ta zo ta samu Sadiq tsaye a jikin motarsa. Ko sallama ba ta yi masa ba. Ta ce gani ya aka yi? Sadiq ya ce kamar ya ga ki, na kira ki ne? Ni ban kira ki ba, Zara na kira. Ziyadat ta harare shi ta murguda baki ta yi masa tsaki. Sadiq ya ce ke ni kike yi wa tsaki? To kiki yayi kanki, ni da na san ke ce zaki fito da tuni na yi tafiya ta. Ziyadat tana tsaye a jikin kofar motarsa. Sadiq ya ce dalla matsa min ne in tafi. Sadiq ya bude kofar motarsa. Kofar ta bangaji Ziyadat ta matsa gefe. Sadiq ya shiga ya yi ma motar saki ya tafi ya bar ta tsaye. Ziyadat ta wani ya kuna baki. A tsakar gidan su Zara da Ahmad suna zaune. Zara tana zaune tare da Ahmad suna tafiran su. Zara ta ce Ahmadu ka san meye? Ahmad ya ce a'a Zara sai kin faɗa. Zara ta ce kaga dai ina zaune a gidan babana ko kuma ina tare da yan uwana, amma daidai da minti ɗaya bana so na ganni gane a gaban yan uwana da babana. Ahmad ya ce saboda me Zara, me yasa kike faɗin haka? Zara ta ce saboda bana samun farin ciki a tare da su, sai dai bakin ciki kawai. Ahmad ya ce duk da haka dai Zara ai yan uwanki ne, wata rana kuma sai labari. Zara ta ce Ahmadu kenan. Haka ne, wata rana sai labari. Tunda na taso a rayuwata ban san menene farin ciki ba, saboda ban taso a gaban mahaifiyata ba. Ahmad ya ce ki sa a ranki wata rana zaki farin ciki. Zara ta ce Ahmadu ban taba sanin yanda farin ciki yake da daɗi ba har sai da ka zo gidan nan. Ahmadu kai kaɗai ne wanda yake kokarin cusa min farin ciki, hakan ne ma yake sanya ni na je ina ma ina da yaya me yasa ni farin ciki. Ahmad ya ce to idan dai har haka ne me yasa ba za ki dauke ni a matsayin yayanki ba? Kawai ki dauke ni a matsayin yayanki, ni kuma zan yi kokarin sama miki farin ciki. Zara ta ce ni kuma na dauke ka daga yau a matsayin yaya, kuma da yaya zan dinga kiran ka. Ahmad ya ce ni kuma kanwata. Zara ta ce yaya ina da aiki cikin gida, bari na je na yi kafin a yi min magana na ci ubana. Ahmad ya ce to kanwata ki je ki aikin kawai. Zara ta miƙe tsaye ta nufi ciki. Ahmad ya bi ta da ido. A ɗakin su Shamsu da rana, Shamsu yana kwance akan katifa, shi kuma Umar yana zaune yana chatin. Umar ya ce gaskiya Shamsu ina sara maka. Shamsu ya ce na me fa? Shamsu ya ce ban taba jin mota mai jaki da mota mai tsuntsu ba sai a bakin ka. Shamsu ya yi dariya ya ce kai dai bari kawai, wallahi kaɗan ya hana na yi dariya. Sai da na faɗa sannan kuma abin sai ya dawo yana bani dariya. Ba mu da ko sisi sai yarinya ta ce mu hau mota. Umar ya fashe da dariya. Shamsu ya ce Umar na samu wata fa kwanan nan za a kayar da zan kawo ta har nan ɗakin. Umar ya ce haba da Allah da gaske ka ce akwai shagali. Shamsu ya ce wallahi kuwa ka dai bari kawai. Umar ya ce dan Allah ka bani aron naira 100 mana idan kana da ita. Shamsu ya ce gaskiya idan na baka naira 100 na akwai matsala, ni ma da 200 ne kawai na tashi yau. Ina 400 din nan na hannunka? Umar ya ce na siya wa baby ta kati sannan na siya mata nama, dan Allah karanta min an jiman nan zan baka. Shamsu ya ce gaskiya ni zaka takura min amma ansa, amma fa ka tabbatar da ka kawo min. Umar ya ansa ya tashi ya fita daga ɗakin ya bar Shamsu a zaune.
A tsakar gidan su Zara da rana, Ahmad yana goge mota, sai ga Zara ta fito daga cikin gida da gudu tana kuka. Babanta mai kuɗi ne yake biye da ita a baya da bulala a hannu, ita ma Binta tana biye da su a baya. Mai kuɗi ya ce, ke don ubanki maza kike bi ko, har da saya miki waya, zaki gane kurin kewu. Binta ta ce, wai wannan yarinya ana mata magana, tana faɗa wa mutane maganar banza. Mai sauraro, anan na kawo ƙarshen littafin Maraicin Uwa kashi na 1. Ku biyo ni a kashi na 2 domin ku ji yanda za ta kaya. Da gaske ne Zara tana bin maza ko ku ba haka bane? Nagode, alhamdulillah. Mai sauraro, kada ka manta, idan kana so ka ji ci gaban wannan littafin zaka iya bin a channel YouTube mai suna Saraki Hausa Novels. Sannan kuma mai sauraro, kada ka manta ka danna subscribe sannan ka danna mana ƙaraurawa domin a duk lokacin da muka saka a sanar.